Yauwa ga wani sabon WhatsApp tax wanda za ku na samun naira 3,000 fara na duk mutum ɗaya. Wannan sabon WhatsApp tax ne wanda yau ɗin nan ya fito. Saboda haka masu buƙatar sa ko waɗanda suke buƙatar yin tax na WhatsApp ko samun kuɗi a WhatsApp, to wannan dama ce a gare ku. Tun kafin a yi yawa kai ƙoƙari ka yi rijista, ka yi linkin da WhatsApp ɗinka idan kana da dama, sannan kuma ka ci gaba da inviting. Suna ba da wato naira 3,000 idan ka yi inviting, kuma wanda ka yi inviting ya yi wato linkin na WhatsApp ɗinsa har 24 zuwa 72 hours. Yanda ake rijista, bayan kanan link zai kawo ka nan, sai da farko sai ka zaɓi ƙasar ka, gashi nan ƙasa he. Misali in kana Najeriya ka zaɓi Najeriya, daga nan sai ka danna X. Sannan kuma sai ka zaɓi yare, akwai Hausa akwai sauransu, to ka zaɓi English saboda ya ɗan fi. Bayan nan sai ka danna Yes. To daga nan zai buɗe ga yanda abin yake, referral bonus to after 72 hours. Sannan za su ba da commission na 300, sai ka danna kai. Bayan ka danna sai ka danna start, sai ka kawo kan za ka yi rijista. Za ka iya rijista da email ko kuma da phone number. Idan da email ne za ka sa email ɗinka a nan, sai ka ƙirƙiri password ka sa a nan, sai ka maimaita password. Daga nan sai ka zo nan, sai ka yi tick a nan, sai ka danna create account. Idan da lambar waya ne, shi ma haka za ka sa lambar wayarka a nan, sai ka ƙirƙiri password ka sa wanda ba ka manta ba, nan ma sai ka maimaita password ɗin. Daga nan sai ka danna wato nan wurin, sai ka danna create account ko kuma create. Kana gama create account kai tsaye zai wuce da kai ciki kamar yadda kake gani. To abu na farko da aka fara yi shine linkin da WhatsApp, domin kana samun wannan wato 3,000 idan yayi awa 72. So amma ka tabbatar ka yi da WhatsApp ɗinka wanda ba ka amfani da shi, ko kuma wanda ba wai original WhatsApp ɗinka ba, saboda suna iya yin banin. Na gaya muku ana iya samun layuka a yi da su, sannan kuma idan kuma kana da wani WhatsApp ɗin wanda ka san ko da su rufe za ka jira su buɗe ma, to sai ka yi. Yanda ake linkin ɗin shine za ka zo nan wurin ne, sai ka danna wannan alama na ƙasan, gashi nan za ka ga phone link, sai ka danna kai kamar haka. Bayan ka danna zai kawo ka nan, sai ka shigar da lambar wayarka. Misali yanda lambar wayar take, za ka shigar dama +23 4 ne, sai ka shigar da lambar wayarka misali kamar haka. Yauwa bayan ka shigar da lambar wayarka, sai ka zo nan wurin, sai ka danna wato generate key, sai ka danna. Kana dannawa zai ɗan fara wannan wato zai ɗan fara wannan juyawar haka. To sai ka jira su tura maka ko kuma su nuna maka key ɗin wanda za ka je WhatsApp ɗin naka kai linkin. Waɗanda suke wato linkin da WhatsApp sun riga da sun sani, ko kuma waɗanda suka saba yin tax ɗin nan. To gashi nan kin baya wuce wannan 77 ɗin, sai ka yi copy ɗinsa kamar haka. Daga nan sai ka fito, sai ka je WhatsApp ɗinka wanda ka tabbatar za ka yi wannan aikin da shi. Kar ka yi da naka original WhatsApp ɗinka saboda kar su yi maka banin. To bayan ka buɗe WhatsApp ɗinka, sai ka danna wannan alama ta guda uku ta gefen sama, sannan sai ka danna link device. Bayan ka danna zai kawo ka nan, sai ka shiga link a device, sai ka danna use mobile data, sai ka shigar da key na wayarka domin ya buɗe maka. To sai ka duba da ƙasa da aka rubuta link with phone number, sai ka danna shi, sai ka shigar da wannan lambobin a nan wurin wanda suka baka wannan 777 ɗin nan. Za ka shigar da su ne a nan. Kana shigarwa zai fara login kamar yadda kuke gani. To sai ka jira har sai ya kammala, saboda haka za ka ɗan bashi lokaci kaɗan zai kammala. Amma kada ka yi da WhatsApp ɗinka, za ku ina ta nanatawa. Ka yi da wani WhatsApp ko kuma ka samu line daban. Idan ma ba ka yi linkin ɗin ba, inda har za ka yi inviting mutane, to za ka samu commission in su har sun yi linkin ɗin. Saboda haka wasu suna samun layuka ne da yawa, sai su dinga yi, a nan suke tarawa sosai. Za ku ga ana samun kuɗi da shi sosai gaskiya. Amma dai kar ka yi da WhatsApp ɗinka saboda kowane lokaci za su iya bani. So nan sai ka iya sa suna, misali za ka iya sa suna ko sunanka ko wani abu, sai ka danna save kamar yadda kuke ga shi kenan. Gashi nan mun yi link na wato WhatsApp ɗinmu. Sai mu dawo cikin shi wannan website ɗin, muna dawowa. So za mu ga ya nuna mana success, gashi nan login successful, sai mu danna continue. Shi kenan mun yi login. Gashi nan idan muka danna sai mu continue, kawai mu je mu ci gaba da sauran abubuwan mu. Mun yi login ɗinsa. Idan za mu duba, za mu iya shiga nan profile ne, sai mu duba. So yanzu kuma idan kana so ka ɗora account ɗinka a kai, ko za ka yi withdraw, za ka danna wannan alama ne ta nan. So gashi nan sai ka ɗora bankin ka a nan. In ka tashi withdraw sai ka yi withdraw. Minimum withdraw 3,000 ne. Gashi nan kuma ce gashi nan dai akwai 3,000, gashi nan dai shine minimum withdraw 3,000 ne da wani abu. So idan muka danna nan kuma a nan wurin, a nan za mu ga WhatsApp da muka yi linkin ɗin mu, gashi nan a wannan da yayi da mintunan da yayi duk gashi nan. A nan wurin za mu gani. Idan kuma kana so ka yi inviting mutane, to a nan wurin idan ka jira ɗan gaba buɗewa, za ka ga wato link wato wajen gashi nan inviting tax, sai ka danna kansa. Bayan ka danna, gashi nan ga code ɗinka nan, sai ka danna, sai ka yi copy link ɗinka. Wannan shine link ɗinka da za ka yi sharing ɗinsa, wanda in mutum ya je ya register kuma ya yi linkin, za ka na samun wannan commission ɗin da sauransu. To duka dai za su ƙarin bayani da sauran abubuwa. To haka yake. Sannan idan ka yi download app ɗin su, shi ma za ka iya samun wannan
haka dai da sauran abubuwa. To wannan dai shine sabon WhatsApp tax nan wanda ya fito yau ɗin nan. Da haka masu buƙata sai su yi ƙoƙari su jarraba kuma su yi linkin da WhatsApp wanda suka san ba da suke amfani ba. Allah ya ba da sa'a. Kada a manta link ɗin yana ƙasan bidiyon nan description da kuma comment na farko.